amfanin dukiya fa shine a shiga aljanna da ita. Kullum mu rika tunawa da kissar Sheikh Sulaiman Ar-Rajihi wanda a 2011 gabanin ya sadaukar da dukiyarsa, Forbes magazine sun kira shi a cikin mutum 120 mafi kuɗi a duniya. An haife shi 1920, yana da 'ya'ya sun kai guda 38, yana da arziki, kuɗinsa ana kiyastawa cash kadai a lokacin banda asset ya kai 8 billion US dollars. Amma a 2011 shekara 7 da suka wuce ya kira 'yansa mitin a Makka, ya ce ga dukiyar da ya mallaka girma ya kama shi, kuma ya gaya musu yadda ya nemi kuɗi, don ya nemi kuɗin daga babu ne, shine from rags to riches. Ya tashi cikin babu ne, da kafa yake zuwa yake taro ayarin masu zuwa hajji da umra a raƙumi tsakanin Saudiya da Yaman da Kuwait, ya rako su da kafa har Makka su rika dan bashi kuɗi guzuri, suna dan bashi kuɗi da kafa yake rako su. Haka ya nemi kuɗin ya waye gari, shine mai Ar-Rajihi Bank, Islamic Bank, shine mafi girman bankin musulunci yanzu a duniya, wanda ke hada-hadan kasuwanci da abin da ya kama da wannan. Al-Wataniya company nasa ne shi. Wannan Al-Wataniya farm da yake da shi ke providing kashi 40 cikin 100 abincin da ake ci a Middle East. Yana da Ar-Rajihi University a garinsu na Qasim da ke da faculty na nursing da medicine da kuma science, engineering. Haka ya jami'ar duka kyauta yake, duk waɗannan hidima ne na marayu. Da ya kira 'yan sabitin ya ce musu me kuke bukata, kowa faɗi me yake so in bashi. Suka faɗa duk abin da suka bukata a wurinsa bai wuce kashi 20 zuwa da kaɗan na dukiyarsa ba. Duk sauran dukiyar ya yi foundation, Ar-Rajihi Foundation, Ar-Rajihi Charitable Foundation, ya ba da dukiyar fi sabilillahi. A lokacin da ya bayar bai ajiye riyal ɗaya ko dala ɗaya na bukatar kansa ba. Ya ce ya zo wadatarsa a rayuwa ya je zero position twice a rayuwarsa. Na farko time da yake taro ayari tun a rawun 1935, sai na biyu a yanzu ya sadaukar da komai. A yanzu ya ce yana zero level ne, ya ce wancan a dole ta kama shi, amma na wannan a ganin damansa ya yi, don haka yana da pleasure a cikin wannan tun da shi ya sa kansa. Abun da ya sadaukar a dukiya a dala biliyoyin ana lissafi, Allah ne kadai san adadin. A ciki akwai kuɗi da aka bawa foundation din ya haura dala biliyan 5, banda kuma gine-gine, banda kamfanoni, banda hannun jari. Da haka fa ake neman aljanna, kuma a filin kiyama skelin auna aikin da ni aikina da nasa da naka duk ɗaya ne. To wannan yayi don addini. Mu duba tura ba fa addinin suke yi. Duba Warren Buffett a America, ya fara neman kuɗi tun 1958, shekara nawa? Kai ya fara tun wajen 1940 something. Ya yi gidan farko a Washington. A lokacin da ya fara neman kuɗi, aika yake yana kai mails ana bashi kuɗi. Yanzu a duniya yana cikin mutane 4 da suka fi kowa arziki a duniya, amma aikin da ya fara neman kuɗi shine yana distributing mails, yana dispatching, ana bashi kuɗi. Ya sayi gida 1958 a Washington, ya shiga cikinsa. Tun da ya shiga gidan har yau bai canja gida ba. Amma mafiya yawan dukiyarsa, the only time da ya yi dropping a kuɗi a rankin na duniya shine time da ya ɗauki sama da dala biliyan 2 ya sadaukar da shi a yi aikin taimako da shi. Ba fa musulmi ba ne. Ka je ka karanta history na Warren Buffett. Har a yanzu gidan da ya shiga tun 1958 a cikinsa yake rayuwa. In ana maganan waɗanda suke da fasahar investment a duniya, yana cin asabiqun al-awwalun. Amma duk abin da ya samu sai ya donating ɗinsa, a je a aikin taimako da shi, a je a taimaka gajiyayyu. Wannan fa suna yi ne kawai don me su saka farin ciki a zukatan da fuskokin mabukata. Amma kai da kake tunanin kai ka je aljanna fa me ya dace ka yi? Mu duba irin taimakon Bill Gates a duniya, a kai ƙasa kaza, a kai ƙasa kaza, a kai ƙasa kaza. Duk abin da suke akwai wani certain percentage na ko me ya zo shine a yi taimakon al'umma. Me yasa ba mu da wannan tsarin? Ba ka tunanin a cikin albashin da kake da kai akwai wani bangaren da dace zaman taimakon al'umma? Ba ka zaton a ribarka a kasuwanci akwai bukatan wannan? A investment ɗinka akwai bukatan wannan? Ya dace zama duk abin da muka samu akwai wannan a ciki. Nasiha ta ga duk musulmin da ya ji wannan sako idan zai yi, kowane musulmi a cikinmu ya ɗauki nauyin maraya mafi ƙanƙanta guda ɗaya, ka fara ko da guda ɗaya.
in akwai yiwuwan ka ajiye shi a gidanka yadda kake rayuwa da 'ya'yanka, bismillah, ka san yadda za ka zauna da shi da kyautatawa. Idan wannan ya gagara a yanzu, ko da baka da aure, duba ainihin foundations da suke kokarin kula da marayu, ya zama kudin da ake bukata dauki nauyin maraya dukkanin nauyinsa kana bayarwa. Kai ne tufatar da shi, kai ne ciyar da shi, kai ne kudin makarantarsa, kai ne kudin maganinsa. Ka kwatanta yin wannan, kaga yadda Allah zai taimake ka a duniya da lahira. Gaba na gaba ina bada nasiha, in ba zai dukkan salawat bai zama dukkan masallatan juma'an mu da dukkan masallacin salloli guda 5 da ke tara mutane da yawa, ya zama akwai wani asusu musamman na kula da marayu. Ko da marayun ɗan uwanmu da muke sallah tare da su ne, zuwa makwabtanmu da suke inda masallacin ke yi, mu fara yi mu ga yadda za mu yi. Akwai amintattu a basu, ya zama duk wata kowa san me zai bayar. Wannan su ne irin ayyukan da za mu yi, Allah ta'ala ya mana rahama. Amma a halin da muke zaune a yanzu gaskiya akwai gyara, ba mu kula da su yadda Allah ta'ala yake bukatar a kula da su ba. Allah ta'ala ya ba mu ikon kulawa da su. Allah ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wallahu ta'ala a'lam.